daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917 abzinawan Nijar sun ture ma turawan mulkin mallakan kasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yakin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yakin ya yi kamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun kasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82 kusan watanni uku kenan, Kausen da manya-manyan mayakan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa suka shaƙe su ba shiga ba hita. masu kalamu da sauraron mu assalamu alaikum musoma da labaran mu a jihar Difa inda a ranar jiya ne Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya da suka kumshi ministoci sun gudanar da wata ziyarar aiki a birnin wato Ingurti na jihar Difa wani kuma domin jagorantar wani babban taro na muhawara na ƙara wa juna sani da kuma tattaunawa kan samar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma tsakanin wato al'ummomin musamman ma na yankin Ingurti da kuma Tasker. A ranar jiya Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain a saukarsa da hilin jirgi ya samu kayataccen tarbo daga magabata na bariki da ma na gargajiya. A yau ina Lahadi ne aka bude zaman taron kuma Prime Minister tare da wannan tawagar sun gudanar da jawabai iri daban-daban. Da yarda Allah gobe abokan aiki mu musamman ma Alhaji Abubakar Bizo zai zo da kayataccen rahoto kan yadda aka bude wannan zaman taro. Daga nata waje shugabar gidauniyar FSSP Madam Hajiya Rakiya ta kaddamar da wani wato gidauniya a ranar jiya da zumuwar taimakawa mata musamman ma don dakile matsalar da ake samu musamman ma lokacin haihuwa da ake samun rashe-rashen wato uwaye da ma yaransu bisa kan taken da wato wannan shirin suka yi masa na cewa mutuwar uwaye da yara ya isa a fadar su akan haka ne suka kaddamar da wannan gidauniya da zumar al'umma su taimaka ta hanyar nita akan lamba 20 11 11 kuma 11 ta gayyaci masu ruwa da take kan al'umma musamman ma kungiyoyin kwadago da kuma na wato majalisar matasa na wannan kasa ta mutu Nijar. Abokan aikin mu su halarci wannan zaman taron sun jo mana karin bayani ta bakin wasu daga cikin shugabannin al'umma da suka ba da haɗin kai tare da yin kira zuwa ga dukkanin jama'a da su yi amana da wannan shirin. Ga abin da suke cewa. Na farko madam da ambassador ta kiraye mu mun amsa ma kiranta kiran da ta yi muna kuma mun shurare ta da kyau da muka shurare ta abu ne wanda yana da kyau mu duba mu doki mataki busan kanshi duk abin da yake ya shahi aihuwa uwa abu ne wanda abun rayuwa ne. Yau idan muka duba a cikin kasar Nijar gidan likitotinmu da kuma mata masu tafiya aihuwa mace ta yi aihuwa ta rasa rayuwanta da kanta koko a nan gidan likitan ma akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a tashi a sa hannu da kuma ta ba da wani bayani wanda ya kama mu sosai na cewar duka sahiyar Allah duka muna rasa mace ɗaya har 13 don ta yi aihuwa abu ne wanda mu na farko dai ba mu labari shi da farko. Na biyu mun ji daɗi da muka samu wani labari. Na uku kuma tabbata ne mu kama ma wannan shiri don saboda shi ne nake kira yau ga direbobi na Nijar gaba ɗaya mu duka muna da mata mu duka muna da ɗiya in an ce lahiya ya shahi kowa don saboda shi ya kamata mu bada gudunmuwanmu 100% bisan fannin uwaye bisan fannin yaranmu bisan fannin gera likitotinmu
amma tunda ta doko wannan magana mun ji shi a jikinmu da saboda in mai nazari kaɗan sai in tuna a da wasu muke mika ma hannu su yi mana wannan abu. A yau an gwada mana cewar mu da kanmu muna iya dokan lahiyan kanmu, muna dokan lahiyan matanmu, muna dokan lahiyan iyalinmu. Kenan yana da kyau yau mu zama bara namu gudunmuwa. Nan zuwa 14 ga watan Desamba in Allah yarda mu masu doka mutane ne a cikin taxi, a lalace muna doka mutane daruruka, za mu yi komi mu waye musu da kai cewar fa ga abin da ya hito, ga gudunman da ake so gare ka, ga abin da ya kamata ka yi don saboda mu tsira ga lahiyarmu, mu tsira gaba daya, mu tsira da kasarmu gaba daya. Ana kira ga mutane su gudu mutumci don abu ne wanda muke nan ga cikin lokacin da kasanmu tana cikin zaman bidan 'yancin kanta, kuma in muna zaman 'yancin bidan kanmu ba mu iya zakwa mu ce duk matsalolinmu waɗansu za su yi mun shi. Wannan matsala ce babba, babban matsala ya kamata a ce mu 'yan ƙasa muke ɗaukar da hannu biyu mu samu kuma abu ne 'yan ka diba ko wajen harka addini, abu ne wanda ya kamata yau addinance kowa da kowa da abin da kake yi da abin da kake iya bada ka kawo gudunmuwarka, ka kawo taimakonka mu samu mu taimaka ma mata da a cikin wannan mugun matsala. An gaici mu a wannan taro ana nan ga shirya wani jadawali ko kuma wata gidauniya ta ƙasa wadda za a sa cikin wata hayya ta musamman ta ceton rayuwar mata da kuma ɗiyansu. Kamar da kuka sani yau ƙasar mu ta tuntukanta cikin yanayin da mata suke rasa rayuwa a cikin ba da rayuwa, zan ce biske wajen aihuwa mata da yawa suke rasa rayuwarsu kuma suke rasa ɗiyansu. Don abu ne wanda ya kamata a ce kowa ɗan ƙasa a hito da fifi, kowa ya san wannan matsala ce ta kowa da kowa, tunda da yau kowa yana da uwa kuma kowa kuma yana ba da ɗa, kuma bai kamata a ce cikin wannan hayya mutane su rasa uwayensu kuma ko kuma ɗiyansu. Don ya kamata a ce abu ne wanda duka 'yan ƙasa sun tashi kowa ya ka gudunmuwar shi a cikin wannan gidauniya, a cikin wannan ta yadda aka tsara, domin kowa ya kawo tasa tahiya, kuma a ce wannan yanayin ba da rayuwa ya zamanto ba dan mace za ta ba da rayuwa ta bace za ta rasa rayuwa. Don ya kamata a ce a ɗauki matakai ƙwarare wanda gwamnati kuma da duka al'umma su kawo gudunmuwarsu, domin a ce kowa da kowa ya kawo nasa gudunmuwa domin a ceto rayuwar matanmu da kuma ɗiyanmu, da kuma a ce bai kamata ba a cikin yanayin da suke aihuwa a ce yanayi ne wanda bai da kyau, bai da tsari, kuma yanayi ne wanda bai da tsafta. Don ya kamata a ce kowa da kowa ya shiga cikin wannan tahiya domin a ceto rayuwar matanmu da ɗiyanmu, kuma ya zamanto abu ne wanda za a tsara da a tafarkin ƙasa har zuwa gundumomi, zuwa karkara a ko'ina, domin a ceto rayuwar mutane da mata da ɗiyansu. Kuma har yanzu kan mutum da shahi wato madam bara hajjia rakiya shugabar gidauniyar FSSB inda a yau ina lahadi ne ta gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan kasuwar baje koli da ke gudana a nan babban birnin Yamai a nan Palais du Benefice. Wannan kasuwar ta baje koli ta Safam da ke gudana a matsayin karo na 13 a nan babban birnin Yamai, wanda wannan karon jihar Difa ita ce ta zamo 'yar manuniya, musamman ma kayayyaki da mata na jihar Difa ke kerawa da kansu su ne abun shakallo yayin wannan zaman taron da ya hada wato ilahirin jihohi 8 na wannan kasa ta ta Nijar da ma kasashe aminai da suka zo domin tallata kayayyakin su, musamman ma waɗanda suke kerawa a cikin kasashen su. Yayin da madam bara hajjia rakiya ta je domin ganin yadda wannan kasuwar ke ci a hali yanzu, abokana aiki mu musamman ma Abdulkarim Mamman Barmu na sashen Faransanci ya hira da abokanin rakiyar madambara ga abin da suke cewa. Abin da muke tambaya ga duka 'yan kasashe wanda suke nan kasar Niamey, mutane su zagayo su ɗauko kansu da kalkata su zo su zagaya su ga kayan da mutanen mu sun yayi. Bai ke ba yau ka ta yi Dubai ko ka ta yi Shin ko ka ta yi kasashen Nasaru ka nemo kayan da adda kwai nan
ban ga abin da na kasashen waje za su gwada mana. Kuma ya kamata mu ma mu yi kishin ƙasa ko ya ce ya kamata mu sayi kayan da 'yan uwanmu suke yi, mu sa kayan da 'yan uwanmu suke yi, mu ci abin da suke yi, saboda shi zai sa mu ma ƙasar mu da huta hannun ga da muke so mu yi mu tabbatar da shi. Don kiran da nake yi da dukkan manyan mutane su ba da su ma misali yadda muka zo su ma su zo su kawo, saboda mutanen gar su aiki suna so mu ma manyan mutane su kama musu. Muna matuƙar murnar mu da wannan ziyara da shugaban Fondo Solidarite ta kawo ma Safam. Lalle Safam bana mun kawo sauyi da yawa. Na farko dai artisan 300,000 ne suka halara a wurin wannan kasuwa. To muna da Difa ita ce region fa, yannan Togo ita ce ƙasa wadda aka yi ma gayyata ta musamman, yannan muna da Chad da Algeria da Mali su ne pays invité spéciaux. Bayan wannan akwai wani bangare da muka keɓe wanda ake ce ma Sanim, inda muke nuna hazaƙa ta ma'aikatan hannu Niger ta wajen aikin katako da ƙarhe. Wato a nan muna nuna duka abin da ƙasa take bukata da ya shahi kaya waɗanda ake amfani da su a cikin lakwal ko a gidan likita ko kuma a cikin biro. Muna da ma'aikatan hannu waɗanda suke iya yin shi, kenan ba sai an yi komandi ba ƙasashen waje. Nan ina kira ga gwamnatin Niger na ya dibi wannan aikin hannu waɗanda 'yan ƙasa sun ka iya yi, a rika ba artisan na ƙasa command. Kenan ina kira ga al'umman Yamai a zo Palais des Sports da Académie des Arts, saboda yawan ma'aikatan hannu da suka kawo kaya yasa bana Palais des Sports bai ɗauke mu ba. Don mun baza koli a Palais des Sports da Académie des Arts, saboda kamar yadda na ce muku ma'aikatan hannu 300,000 ne suka halara a wurin wannan baje kolin. Idan mun je a jihar Tawa musamman ma a garin Samno da ke cikin wato yankin Kalfu inda aka gudanar da zaɓe na hakimin garin, kuma daga yanzu Faizu Ali Ibrahim shine sabon hakimin garin, kuma an gudanar da wannan zaben ne karkashin jagorancin shugaban gundumar Tawa Nasir Saidu da ya je domin gano ma idanunsa, kuma a gudanar da wannan aikin cikin wato adalci da kuma tsakani da Allah. Abokana aikin mu sun yi hira da zababben cewa da Faizu Ali Ibrahim ya bayyana godiyarsa zuwa ga dukkanin al'umma da suka mika masa yarda, kuma yana fatan Allah shi taya shi riko. Ga abin da yake cewa. Gaida shugabanninmu da sun ka halarto mu sarakanmu da prefe da sarkin Tawa da sarkin Kalfu da Ade da sauran duk jama'ar da suka zaka nan, ina musu godiya da Allah ya gwada mana wannan rana. Muna ma kowa godiya yadda kuka zo lafiya, bingiji Allah ka maida ku lafiya. Amanar da aka azami yau, Allah sarki mai sarauta, ina roƙonka ka azami bisa hayar adalci, ka sa yi ma kowa adalci. Allah ina roƙonka ka ba sarkanmu da bingiji Allah ka ba mu adalci na riƙon jama'a. Kuma muna neman addu'a ga ƙasanmu, muna neman addu'a ga ƙasanmu. Allah shi ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu, hukumarmu ta sama, ubangiji Allah ba su zaman lafiya. Mu kuma annan ƙasa gare su, mu ma Allah ba mu zaman lafiya. Ina ma jama'a godiya. To ko dai shi ma daga nashi waje shugaban gundumar Tawa cewa da prefe Nasiru Saidu ya bayyana godiyarsa kan yadda komai ya tafi tsakani da Allah, yayin da ya bayyana cewa daga yanzu Faizu Ali wato Ibrahim da yake a matsayin sabon hakimi na wannan gari na Samno da ke cikin yankin Kalfu, al'umma su yi masa biyayya kuma su bada haɗin kai domin ganin cewa an samar da ingantaccen zama lahiya a wannan yankin, tare da mika gaisuwar shugaban kasa. Shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Chani Abdulrahman kai yadda komai ya tahi tsakani da Allah. Ga abin da Nasir Saidu ke cewa. Yau a garin Samu Alibawa, Allah ya kaddari mun samu magidaci 156 waɗanda suka yarda suka ɗora amanarsu bisa ga hakimi wanda kamar yadda kun ka sani shi ɗaya ne ke takara, kuma
Allah ya tabbatar da shi hakimi a garin nan mai suna Alhaji Fa'izu Adi Ibrahim, da sunan magabata na ƙasa da sunana ina mishi barka, kuma ina jan hankalin shi daga yau ya tabbata wakilin hukuma a cikin wannan gari na Samu Alibawa. Wakilcin hukuma kuma aiki ne wanda adda nauyi bisa ga wanda Allah ya dora mashi, domin kai ne kunne kuma kai ne ido na hukuma. Kuma bayan wannan mutane waɗanda sun ka zaɓe ka da waɗanda suka samu dama suka zo da wanda ba su zo ba, tunda Allah ya ƙaddari kai ne a gaba gare su, to abinda hukuma ta ka jira gare ka da su talakawa nan su duka shine ka yi mulkin su da adalci. Babu wanga waka ne wanga ba naka ne ba, da radda Allah ya ɗora mu mutum nauyi na jama'a to kowa ya zama naka. Alhaji Fa'izu Adi Ibrahim, wanga tuni ne nake maka kamin sarakai su yi maka nasu jawabi ko nasu horo ga matsayinsu na waɗanda a uwayen talakawa gaba ɗaya da talakawan da hakimai duka. Kenan bayan mun maka addu'a ta Allah ya baka ƙarhin gwiwa wanda za ka riƙon talakawan da adalci, su kansu talakawan za mu kira gare su nauyi wanda kun ka dora mishi a yau a gaban al'umma nan da wawan sun ka zaka waje baya iya jidda shi sai da goyon bayan ku, goyon bayan hakimi ko goyon bayan sarauta menene. Na farko a bi doka, na biyu a yi aiki yanda su hakiman nan ko sarakai sun ka gwada ma talakawa turba wadda za a bi. Tunda yau sanin kowa ne ƙasanmu tana bisa turba ta neman incin kai ko tabbatar da shi a duka ɓangare na rayuwar 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa a kulliyomin ya yi jawabi yana tunatar da mutane cewa da talakawa da ma'ikanta cewa turba wagga wadda ƙasarmu ta ɗauka ita ce wadda insha Allah in lokaci ya yi talakawa za su ji daɗin tahiyar ƙasa, domin duk abin da a cikin ƙasarmu ya tabbata na 'yan ƙasa kuma za su ci amfanin shi. Domin babu wani lokaci wanda da ƙasashen waje ko da kilomita 5,000 wanda za a cewa ƙasarmu ta yi wani abu ta yi, wannan lokaci shi kenan. Yanzu abinda magabata sun kaga shi ne ka amfani 'yan ƙasa da abinda talakawa suka ba da shawara suna so shi ne za a gudanar suwa a cikin ƙasa kamar yadda magabata suka tabbatar da shi a kowane lokaci. Kenan muna fatan wannan hanya wadda ƙasarmu ta ɗauka ba a iya a samu sakamako na alheri shi ma sai duka talakawa sun gane kuma sun kama, kuma gane wasu tana tare da galgadi wanda su hakimai za su yi matalakawa, wanda saraki za su yi matalakawa, da wa'anda duk wani wanda a wakilin hukuma za shi matalakawa. Kuma insha Allahu ana yi dare da rana, ana fatan mutane kowa shi fahimta kuma kowa shi kama alƙibla wagga a tare domin a tsirar da mutunci na ƙasanmu kamar yadda magabata suka yi niyya a cikin wanga lokaci. Nasiru Saidu kenan, shugaban gundumar Tawa, malami na kenan a Ekol Geben Zoge na jihar Tawa. Daga wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah. Assalamu alaikum.